أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يوم كما أشرين دقيا قوتن ديا شكرا تدبو بيود أشرين دقيا ميلاديا تأنبي إيسى عليه السلام ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili namu mai albarka da muke yin darussa da suka shafi addinin musulunci. To, darasin da ya wuce, mun yi darasi akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girma da ɗaukaka da Allah ya bashi da ambaton sunansa da sauko masa da Alƙur'ani. Sannan mun yi magana akan, mun fara magana akan mabiyansa waɗanda suka bi shi a lokacin tsanani. Su ne muminin da suke tare da shi, su ne sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa musulmi, kullum muna kiran ku a komo da hankula zuwa ga Alƙur'ani mai girma wanda Allah ya saukar wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda duk duniya ta yarda shi ne littafin da Allah ya yi wahayi, wanda kuma shi kaɗai ne wanda babu ƙarya a ciki, babu surukulle a ciki. Amma duk sauran abin da ake tare da shi a yau, tun daga waɗanda ake gani manyan littattafai masu inganci a safful kutubi ba'dal Qur'ani, duka shiriri ta ne a kai. Ku dubi yadda Sheikh Abdul Jabbar ibn Nasir Kabara yake ta zakulo muku wannan abubuwa, maimakon ku haɗa kai da shi a riƙa zakulo wannan abubuwa a zubar da shi a cikin addinin musulunci. Ka dubi malaman gemu da ɗan kwaliyan da suka fiskance shi malam. Kaga malami yana bayani abun tausayi, wai zai mai da matani zuwa gare shi, ba shi da makaman da zai mai da matani zuwa ga Sheikh Abdul Jabbar, ba shi da ita. Sai kaga mutum yana haushi, ya rasa dalilin da zai kawo guda ɗaya wanda shi yake zakulowa ya faɗi lamba, ya faɗi lamban hadisi, ya faɗi lamban shafi, ya gaya muku ruwaya, ya gaya muku wanda ya ruwaito, wannan shiriri ta. In ba da haka ba, yaushe za a cire tadalisin da aka yi a cikin addinin musulunci, ‘yan uwa musulmi? Ku dubi Misira ta yi dokan waɗannan littattafai kaf da Ahlus Sunna suke faɗa a kansu gaba ɗaya, ta yi dokansu. Littattafan ta hana sayarwa, ta hana duk wanda aka samu a bookshop ɗinsa, to lalle zai fuskanci fushin hukuma. A Iraki an hana, na ga wannan labari a Al Jazeera tun da daɗewa. Duka, sannan kuma ku dubi Makka ita kanta. Wato ta kafa kwamitin gyaran waɗannan hadisai, wato wanda take da cibiya a birnin Madina, suna nan suna ta bincike wai za su zubar da hadisan da ba. Ai, wannan hadisan gaba ɗaya sun ɓata addini ne. Duk arnin da ka ji ya faɗi magana banza a cikin addinin musulunci, ko ya faɗi magana banza a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya faɗi maganar banza a kan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba cikin Alƙur'ani ba ne, sai dai a cikin waɗannan littattafai. Waɗannan kan za ka samu waɗannan suna zagin waɗannan, waɗannan suna zagin waɗannan. An yi maganganu miyagu waɗanda aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko mafi yawansu idan kuna sauraron Sheikh Abdul Jabbar, duk hadisan da ake kawowa kana ake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba manzon Allah ne ya bude baki ya faɗa ba, a mutane ne suke jingina masa, kamar yadda aka rawaito hadisai da ake cewa ma usni da ilan nabi hadisi, wato ga istilahi shine abinda aka jingina ma annabi. Annabi bai duniya akai wannan harka, annabi bai duniya yana cikin kabarinsa sallallahu alaihi wasallama akai wannan harkoki, wannan ya jefi wannan, wannan ya jefi wannan, wannan ya kawo ruwayan wannan. Kuma ku ina tambayan ku malamai, idan ba ta hanyar littattafan nan ba, ta ina Yahudawa za su ɓata mana addini? Babu. Alƙur'ani ba zai taɓu ba. Aya ɗaya in ka cire kai ba aya ba wasali, in yana sama ka mai da shi ƙasa, wallahi za a dawo da shi sama. Idan gun canme ne kai kamme, wallahi za a mai da shi canmensa. Idan gun canme ne kai kamme, za a mai da shi canmensa. In canme kai wa kamme, za a mai da shi canme. Duk abin da yanda ka jirgita Alƙur'ani, wallahi ba zai taɓu ba. Alƙur'anu mahfuzun min indillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ya kiyaye kayansa, babu yanda za a ɓata shi wallahi. To ka duba dai yanda aka shigo da abubuwa yanda ake ɓata annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ina kiran maluma,
idan an fado muku wasu baganganu ba fada za ku yi ba a'a ku je ku tunani akan su anya wannan abun ya dace a jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallama anya a hankalce a alƙalance a nassance a minene ya dace ko addinance ya dace a jingina mu annabi sallallahu alaihi wasallama to sai ku gano abu amma abun nan da an fadi abu sai ku haukace kaman karnuka kuna haushi babbab to wannan zai kai ku ne don haka muna kiran ku ku dawo cikin alqur'ani ku rubuta wannan khurafat ga sunan ana bayyana muku su kullun kullun to yan uwa musulmi muna kan magana mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallama inda Allah ya ka cikin suratu ali imran wato aya ta wato 150 za mu tashi yau insha Allah rabbi inda Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين آية تأليد 40 تركي نمك تاشي كما يد إبراهيم سلامي دوية كرنتا تو الله يتي يا أيها الذين آمنوا يا قوة أندا سك بعد إيماني يا قوة أندا سك صدو كدا كنسو ثواغ الله سبحانه وتعالى gabiyayya ya da annabi sallallahu alaihi wasallama duk in kaji an ce ya ayyuha alladhina amanu wannan ayoyi duka zamanin manzon Allah yana raye suka sauka kuma a gaban sahabbansa mu'minin da suke biye da shi koda mu ma mun zama mu'minai yanzu to sai dai mu bi wadancan dole mu inji Allah yace in tudi alladhina kafaru idan kuna bin kafirai da dabi'an kafirai da biyewa kafirai yaruddukum zasu juyar da ku ala aqabikum akan digadigen ku na bautan gunki na bautan shirka na bautan al'adu na bautan iyaye da kakanu su hana ku bautan Allah idan ku kuka kasance a haka shine mahzubi kenan fatanqalibu alfa'u waqiyatun fi jawabi fil shart mahzub fatanqalibu to za ku juya khasirina kuna kaskantattu a duniya da lahira don haka ashe kenan kafirai in ba ta hanyar littafin nan ba babu yanda za a yi su samu na yada a addini har gaji kafiri yana magana akan addinin mu in mun yi magana yace a cikin littafi kaza shafi na kaza ku dubo za ku samu wannan magana kuma musulmi ga irin abin da littafin ku suka kunsa da shi sai dai a gefen qur'ani amma wallahi ba kafirin da ya isa ya shiga qur'ani yace ya kawo wannan balakanci gaban sai yace balillahu maulakum wa khairun nasirin bal a'a allahu maulakum allah shine majidincinku majidincin al'amarinku shine mai kula da ku shine mai ba ku kariya kula da nan abdullah dan allah yace shine mai kula da ku wato wanda zai ba ku kariya wa huwa khairun nasirin allah shine fiyayyen masu taimako ku yi wa allah da'a dan uwa musulmi ku ya manzon Allah da'a sadda manzon Allah yake da rai to ku tafi mu'minin da suke tare da annabi ku je ku yaki arna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama Allah zai taimake ku sai yace gaban sa'ulti fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana yace mana wa ma wa'um Allah ya ce ku je ku yi sanulki mu Allah da sannu zamu jefa ar-ru'ba tsoro fi qulubil ladina kafaru a cikin zukatan waɗanda suka kafirta tsoro yana daga cikin rundunar sojoji na Allah subhanahu wataala to zai jefa zukatan kafire wannan tsoro bima asharaku billahi saboda shirka da suke yi wa Allah malami na zilbihi sultanan abinda Allah bai saukar da hujja a kansa ba duk abinda Allah bai saukar da hujja a kansa a rike shi ba to wannan abin ya zama shirka ɗan uwa musulmi Allah wa ma'awahumun naru makomansu shine wuta wa bi'sa makawaz zalimina
tiri da mazaunin azzalumai malan ka dubi wani irin fi'ili da Allah ya sa musu kafirai azzalumai waɗanda suke yakan annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowani irin hali ta bindiga ne ta makami ne na gargajiya gaba da gaba ko kuma har yanzu in akwai masu tsangwaman annabi sallallahu alaihi wasallama to da su Allah yake yace musu bi'sa matsawaz zalimin tiri da mazaunin azzalumai irin waɗannan wa a cikin mutan jahannama yace walaqad sadaqakumullahu walaqad sadaqakumullahu wa'dahu id tahsunuhum bi'idnihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين ولقد صدقكم الله وعده يا مؤمنين الرجال حول الرسول صلى الله عليه وسلم مزاجي غرازا وعند سكي جيف من ذون الله أو جنفا جنداغان ياجي الله يسي لقد صدقكم الله وعده للي حقيقة الله يغس كتامك القوارنسا da yayin ku cewa da ya taimake su ayaushe idi tahsunuhum ay idi taqatulunhum lokacin da kuke kakkashe su bi iznihi ay bi nasrihi ay da taimakon Allah da iznin Allah hatta idza fashiltum ha lokacin da kuka watsi watanaza'atun kuka jayayya kuka daban-daban fil amri a cikin al'amarin wannan yaki wannan suka ce mu bari mu je mu dabi ganima ga ganima nan wannan suka ce a mu je mu yaki kamar yadda manzon Allah ya tsaye da mu a fagen dagan nan haka kuka watsi kuka ta jayayya wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun kuka saba wato wannan umurni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya goda muku abinda kuke so shine kashe kafirai kun fara koran su kun fara kashe su ganima ta fara taruwa ashe da kuka yi jayayya akan ganiman wasu suka ce a kar mu kula ganiman nan mu je inda manzon Allah tsaye da mun nan kar mu kauce mu yi ta yakin kafirai wasu suka ce a ga ganima suka ajiye makame su bazo suna diban ganima Allah ya ce to na gano minkum daga cikin ku man yuridu dunya akwai wanda suke nufin duniya ganima kunun ta kai su yaki wa minkum man yuridu al-akhirata daga cikin ku akwai waɗanda suke nufin lahira wato aljanna shahada ya kai su don su samu aljanna to kaji yadda su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa suke samu su zamanin manzon Allah a wannan hali thumma sarafakum anhum sannan sai Allah ya juyar da ku ga barin kafirai wato kuka gudu kafirai suna ganin kiyar ku Allah ya rusa ku dan Allah ne ya walakanta su anan ya rusa su li yaftaliyakum dun ya jarrabe ku walaqad afa ankum to wannan abun da ya auku Allah ya ce walaqad afa ankum hakika Allah ya yafe muku ashe kenan wayannan mutane ba wai an ce ba sa yin laifi ba a suna yin laifi amma kuma Allah ya aiko aya akan su yace na yafe muku wannan martaba sai su in wannan irin wannan kaga ya shafe mu wallahi martaban su ne muka samu Allah ya ce wannan abun da ya faru a wajen yaki kuka yi na wannan laifi walaqad afa ankum lalle hakika Allah ya yafe muku to idan Allah ya yafe mutum ko mutum bai yafe masa ba ai babu wani abu kuma ayo in Allah ya yafe mini to kai ka dai karka yafe ɗan uwa musulmi wallahu Allah du fadalin alal mu'minina Allah ma'abucin zuwa falala ne akan mu'mine har ma yace ibtus iduna تصعدون ولا تلون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم نعم wallahu khabirun bima ta'malun Allah ji ibtus iduna ku tuna lokacin da kuke hawan tudu kuka famfara da gud wala taruna ba kwa juyewa kowai dai ko juyewa ba kwa yi kafirai sun kore ku ala ahadin ba kwa juyewa akan ɗaya daga cikin ku
waɗanda suke tare da manzon Allah war rasulu manzon Allah ya da uku yana kiran ku fi ikhraku a cikin ɗan uwanku yana ce ku dawo kar ku gudu ga ɗan uwanku nan mu'mine muna tare da ku fa asabakum gamman bakin ciki ya same ku bi gammin tare da bakin ciki likaila tazanu Allah ya fada muku wannan halin da kuka shiga don kada ku yi bakin ciki alama fatakun abun da ya tsere muku na ganima wala ma asabakun karku yi bakin ciki akan abun da ya same ku na karewar yaki kafure suka kore ku wallahu Allah khabirun mai bada labari ne masani ne bima ta'amaluna da abun da kuke aikatawa shi ya uwa musulmi waɗannan gwaraza da suke tare da manzon Allah da su Allah yake yin magana anan Allah yace summa anzala alaikum summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum yace mana wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra alhaq wannal jahiliya ya suke fada quluna hal lana min al amri min shay qul innal amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaje mana quluna law kana lana min al amri shay'un ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور Allah subhanahu wa ta'ala yace summa anzala alaykum min ba'dil ghammi amanatan bayan yace fa asabakum gamman bi gammi sannan Allah kuma yace anzala alaykum min ba'dil ghammi amanatan bayan wannan bakin ciki da tigin damuwa da kuka shiga Allah yace sai ya saukar muku da amanatan wata natsuwa da aminci wato min ba'dil ghammi bayan bakin cikin nan da ya same ku nu'asan Allah ya dauki gengedi ya gashaqa ifatan minkum yana rufe wasu daga cikin ku mutun yana tafiya yana gengedi a cikin daga kaga Allah ya maida matani Allah ya lalata kafirai Allah ya yi jagajaga da su yanzu babu masu saran wuyan ku ya ku sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ta'ifatun alhali wasu jama'a daga cikin ku qad ahammartum anfusuhum ransu ya raya musu wani munan al'amari yazunnuna billahi ghayra alhaqi suna zato ga Allah ba zato na gaskiya ba zannal jahiliyyati zato irin na jahiliya yaya suke fada yaquluna suna cewa halana min al'amri min shay'in shin alna muna da wani abu na taimako da aka mana alƙawari ko anya zai kasance gare mu Allah yace kul ka ga ya musu annabi sallallahu alaihi wasallama innal amra kullahu lillahi dukkan al'amari na Allah ne satin nasara da zubewan yaki gaba daya na Allah ne Allah yace manzon Allah irin waɗannan mutane yukhfuna fi anfusihim suna koye mummunan makirci mummunan nufi da munafurci fi anfusihim a cikin kawunan su ma la yubduna laka abunda ba sa bayyana maka a cikin ransu yaquluna suna cewa law kana lana min al-amri shay'un da wani al'amari na taimako ya kasance a gare mu kamar yadda manzon Allah ya bamu alƙawari cewa Allah zai taimake mu ma kutilna hahuna da ba a kashe mu kakkashe mu anan gumba ga suwane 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 duk an kashe su wato kaga munafurci an samu gungun munafukai kenan Allah ya ce kul annabi ka gaya musu law kuntum fi buyutikum da kun kasance a cikin gidajenku ba kuma je yakin ba labaral ladina kutiba alaihimul qatlu ila mabadihim da waɗanda Allah ya rubuta musu za a kashe su ko kuma zai za su mutu wato da sun fita zuwa ga wuraren kwanciyar su shikenan sai mutum a ce ya mutu yana gadon ma sai ya mutu yo kam ai sau nawa mutum yace bari ya tsallaka ya je ya siyo dan biredi yana fita mota ta buge shi ai shayi dan uwa musulmi ire iren waɗannan duka ba sai a wajen yaki ba dan uwa musulmi Allah yace
وليبتلي الله ما في صدوركم الله yace yayi haka don ya jarraba abin da yake cikin zukatanku ne yasa ku je ku yi yaki walimahisa ma fi kulubikum don Allah ya tace wato ya muku sikirini ya tantance abin da yake cikin zukatanku a gane mu'minin ƙwarai salihai masu nagarta a gane munafukai wallahu Allah alimun shine masani bi zati suduri da abin da yake cikin kiraza wannan duka su ne ma'anan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam gaban Allah yace إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم الله يقول إن الذين للي وأنت تولوا منكم سكجويا دكتكينكم yawmal taqal jam'ani ranan gamuwan jama'a biyu ga jama'an kafire ga jama'an muslimi mu'mine mabiya annabi sallallahu alaihi wa sallama to duk wanda suka gudu a wannan fagen daga na yaki innamata zallahum shaytan to shaytan ne ya zamar da su ya zuga su su gudu bi ba'di ma kasabu saboda shashin abin da suka aikata na munafurci Allah ya ce to kada a sake walaqad afa Allahu anhum lalle haqiqa Allah ya yafe musu ashe kenan suna yin laifi ana yafe musu suna yin laifi ana yafe musu ku bi fagagen dagan nan yanda suke tsorita wasu su zabura suka gudu amma Allah ya yafe musu don tausayin sa domin shi Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda kai tausayi inna Allah lalle Allah ghafurun mai gafara ne ya rufe laifin mutum gaba daya ko kawan bai da laifi halimun kuma mai hakuri mai jinkirin azaba ga wanda ya safe shi don ya tuba ya gafarta masa gaban Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim wa qalu li ikhwanihim idha darabu في الأرض أو كانوا جزا لو كانوا عندنا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا يا كوران سكي إيماني la takunu karku kasance kal ladina kafaru kaman waɗanda suka kafurta wa qalu suka ce li ikhwanihim ga ɗan uwansu idza barabu fil ardi idan ɗan uwan nasu sun tafi yaki a bayan ƙasa aw kanu guzzan ko kun sun kasance a fagen daga ana gwabza yaki law kanu inda na sai su ce da suwa ne sadda aka tafi yakin nan da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sun kasance inda na aure mu kamar yanda muka ki zuwa yaki muka zauna tare da su mamatu da ba su mutu ba yanzu ga irin ta nan sun tafi yaki da annabi Muhammadu an kashe su wa ma qutilu Allah yace ba kashe su ba li yaj'al Allahu zalika hasratan Allah yace domin Allah ya sanya haka din ya zama hasara gare su wato su zo su zama munafukai su shiga azaba a nan duniya su shiga azaba a lahira ya zama hasara fi kulubihim a cikin zukatansu wallahu ai Allah yuhyi shike rayawa qayyumitu kuma shike kashewa wallahu Allah bima ta'amaluna duk abin da kuke aikatawa basirun mai gani ne wannan duk Allah yana maganan da sahabban annabi mu'minai ar-rijalu mazaje masu yaki da annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yake fadan halayen da suka shiga ƴan uwa musulmi wayannan sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da muka yanzu ba za mu iso kaman su ba sai dai mu koyi abin da za mu iya mu koyi domin su sun dauki makami sun tafi yaki tare da manzon Allah wasu an kashe su sun yi shahada wasu an raunata su wasu sun ci nasara sun dawo da ganima haka suka kasance mu sai dai Qur'ani ya gaya mana ga yanda aka yi da su ga yanda aka yi da su ashe wayannan bai kamata ba wato mu fako sai kuma ta bayan gida wato mu zo muna dagin su muna bata su muna kafurta su wannan bai dace ba masu babban laifi a cikin wannan su ne wayannan masu kawo ruwayoyi na ƙarya ku dubi yanda Sheikh Abdul Jabbar ba yana kawo muku ruwayoyin Anas ba
wanda duk suka taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba to ire iren wayannan kaf kutse ne wato sahabban annabi suna nan lafiya suka haddasa fitintinu iri iri a tsakanin su bayan sun mutu ma ɗan uwa musulmi shi yake yado a tsakanin mu yanzu Allah subhanahu wata'ala yace wala in qutiltum wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratum min Allah lamaghfiratum min Allah wa rahmatun khairum mimma yajma'un Allah subhanahu wata'ala yace wala in qutiltum idan aka kashe ku fi sabilillahi wajen daukaka kalmar Allah shine fagen daga wajen yaki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aw mutum ko ko kuka mutu ai maitatul adi kenan mutuwa irin ta al'ada maza suna kan gadon su basu da lafiya har Allah ya kafiran su to idan kuna kan wannan imani la magfiratun minallahi wa rahmatun gafara da zaku samu daga Allah da rahamarsa khairun to shi yafi mimma yajma'una daga abinda duk mutanen can suke tarawa masu iban ganima ganima ta kai su ba wai yaki domin Allah ba to abinda za ku samu na lada yafi abinda suke tarawa dukkan ba mutanen duniya lokacin sabi to ai kuma kalma ta tare ba je wala in mutu wala in muttum aw qutiltum la ila allahi tuhsharun wala in muttum wala in muttu idan kuka mutu ko muttum duk kira'o'in guda biyu da ayan sama da na kasa duka an kawo ta muttum wata kira'an kuma an ce muttum to idan kuka mutu mutuwa irin ta al'ada aw qutiltum ko kuma aka kashe ku a wajen yaki la ila allahi tusharuna zuwa ga Allah dai za a taro ku ya ku dan uwa zuwa ga Allah za a taro ku ya ku sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama kun ji abin da Allah yake gaya musu wannan tin suna da rai Allah ke saukar musu da wannan manzon Allah na bayyana musu mu kuma yanzu muka samu wannan labari yace fa bima rahmatin minallahi fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta qawlan ghalizal qalbi lan faddu min hawli yace mana gaban fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah yace mana inna Allah yuhibbul mutawakkilin Allah yace fa bima rahmatin minallahi saboda wata rahama da ka samu kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama minallahi daga Allah Allah ya baka rahama Allah ya baka tausayi Allah ya baka jinkai Allah ya baka tausayi mu'minin da suke tare da kai ya rasulullahi wannan baiwa Allah ne ya maka to saboda irin wannan ne shi yasa lin talahum kake musu taushin hali wannan yana daga cikin dabi'un manzon Allah bai gaya maka bakar magana ba zai maka mummunan magana ba ba zai maka mummunan kallo ba ba zai maka cin mutunci ba zai maka walakanci ba komin kana da dukiya ko kai mai sarauta ne ko kai matalauci ne manzon Allah duka yake daukan mutane kuma kowa ya zo ya same da same shi alim mai tattausan hali mai dadin zama tare da shi annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ɗaya daga cikin halayensa kenan da alqur'ani ya faɗa to irin wannan to ku ji abubuwan da fa ake bankadowa wanda bai dace a jingina manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama amma sai a ta jingina masa inji Allah subhanahu wataala Allah yace walau kunta annabi Muhammadu da ka kasance fazzan mai zazzafan hali wato kai ba kwanciyar hankali ko yara dai ka kaman yara bi wuta saboda ka kausan hali zalizal qalbi mai kakkaurin zuciya mai yawan fada mai yawan fushi ba a jin dadin zama da kai da haka ka kasance ya rasulullahi lam faddu min haulika da wannan sahaban da sun watse daga gefinka ɗan uwa musulmi da gaba ɗaya sun watse kwata kwata sun barka kai ɗaya inji Allah amma saboda rahman da Allah ya baka da tausayin da Allah ya baka yasa suke jin dadin zama da kai lin talahum kana musu taushin hali to fa'fu anhum duk abin da kaga sun yi ya rasulullahi ka yafe musu ka rungunta musu wastaghfir lahum ka gafarta musu kar wannan abu ya dame ka wa shawiruhum fil amri kuma duk abun da zaka yi na al'amari ka shawarce su ashe kenan mu yanzu babu hali manzon Allah ya shawarce mu ashe sahabban annabi ake fada yan uwa musulmi ka shawarce su ku hadu shi yasa Allah ya wasa su yace wa amruhum shura bainahum
duk al'amarin su shawara ne a tsakanin su suke haduwa su yi majalisa suna shawartan junan su to Allah ya ce wa shawirhum umurni Allah ba manzon Allah duk abin da zaka yi ka shawarce su fil amri a cikin al'amarin da kake so kai fa iza azamta amma idan wannan ya bada shawara wannan ya bada shawara wannan ya bada shawara kai niyya zaka zartar da abu kuma ko ka dauki shawaran wani ko ta haka aka dauka ko ta wani aka dauka ko ta waye kai niyya zaka zartar da abun nan da aka daidaita kai to fa tawakkal ala Allah ta dogara bisa ga Allah ya rasulullahi manzon Allah idan aka taru aka yi shawarwari tsakanin sa da saban sa wani ya bada shawara aka ce eh shawarar sa ta dace eh a dauke ta bayan an gawa muhawara to idan aka je shawarar ta rushe a wajen aiwatarwa manzon Allah bai ruwa yace maka to kaga irin ta munyi ka dare kace sai an yi wannan gashi yanzu abu ya lalace manzon Allah baya musu haka yasa Allah ya ce masa a kar kai ko irin wannan kar kai ya rasulullahi dan qur'ani ya gwada muku halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kawayuci na kunya wato baya yadda ya sabawa wanda suke tare da shi ko ya muzguna musu har mutun yaji kunya a cikin taro dan kwa musu ni wannan ma yana da cikin dabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fatawakkal ala Allah ka dogara to sai dogara ga Allah yace haka Allah yayi inna Allah lalle Allah la yuhibbul mutawakkilina al inna Allah yuhibbul mutawakkilina lalle Allah yana son masu dogaro zuwa gare shi ko menene su bar ma Allah gaban yace in yansurkumullahu fala ghaliba lakum yace mana wa iyakhdulkum faman dalladhi yansurkum ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkal almu'minun Allah yace in yansurkum Allah idan Allah ya daura taimakon ku ya rasulullahi kowaye ya bada shawara ma fala ghaliba lakum ba'mi rijayar ku ya rasulullahi wa in yakhdhulkum idan kuma Allah ya tabar da ku a wajen yaki a wajen kaza Allah ya ba akarna nasara kan ku suka kore ku kowaye ya bada shawara Allah yana iya zartar da wannan to kuna gafa man zalladhi yansurukum min ba'dihi wane ne wanda zai taimaka muku bayan Allah din bayan Allah subhanahu wata'ala kai kawai wa 'ala Allah bisa ga Allah falyatawakkalul mu'minuna mu'minai su ci gaba da dogaro zuwa ga Allah subhanahu wata'ala dan kwa musulmi wannan darasin namu anan zai tsaya ashe kenan kun ji sahabban annabi amma ka zo rana a daka malam ka ce wai za ka kafurta wanda suke wajen annabi a ba daidai bane waɗannan da suka yi zamani da annabi duk wannan rigingimu sun faru ne bayan annabi sallallahu alaihi wasallama irin su Muawiya irin su wane ne ga sunan waɗannan su abubuwa duk suka zo suka rikice al'amara suka rikice malam daga nan aka yi ta wato hadisai na ƙarya wannan su yi su jingina ma waɗannan wannan su yi su jingina ma waɗannan haka aka yi ta yi manzon Allah baya duniya aka yi wannan abubuwa ɗan kwa musulmi kaga ana bata gidan annabi kaga ana bata mu'minai to wannan ba daidai bane mu fadi abunda wato alqur'ani ya fada kan annabi mu fadi abunda alqur'ani ya fada akan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wasu ruwayoyi da aka jero aka jingina don a ci mutuncin waɗannan mutane ko a ci mutuncin annabi ko a lalata addinin musulunci to su ya kamata mu yi wa taron dangi mu yi ragaraga da su mu ture su wannan kar a bata mana addini dan uwa musulmi to wannan shine muke kira zuwa ga mutane kowa ya fadaka gurgudun abinda Allah ya fore na fadaka dan uwa musulmi to anan zamu dakata in Allah ya darasi na gaba zamu ci gaba da magana akan su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da yanda suka zauna da yanda suka yi wa addinin musulunci har muka samu labarin su a cikin alqur'ani don haka anan zamu dakata yan uwa musulmi abinda muka fada cikin kuskure wajen fassara ko wajen bayani Allah ubangiji ka gafarta mana abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin wannan lada ɗan uwa musulmi to kuma akwai wani ɗan uwa da ya turo tambaya daga Niger wato ana kiransa Alhaji Abdullahi yana cikin birni Yamai shi ya turo da tambaya yana cewa sharuɗan da za a saki mace ya zama an sake ta wato tsakaninta da mijinta to shi aure yadda Allah ya hada shin nan ba a so ya rebu sai in dole ne Alhaji Abdullahi ba a so ya rebu sai in ta kama dole domin auren nan sai uwaye bangaren miji da bangaren yarinya sun hadu sun yarjejeniyansu sun tabbatar da wannan al'amari
karkashin yadda Allah ya faɗa a cikin alqur'ani an bayar an biya sadaki an yi komi an shedawa mutane an kai yarinya to Allah subhanahu wa ta'ala abinda ya fara faɗa da farko yace mana wato idan waɗannan mutane guda biyu ma'aurata wato sun samu sabani wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha sai a tura jikada wakili daga bangaren ita wannan yarinya ko wannan mata da ake aure da ita a tura wakili daga cikin wato wakilan wannan ango da ke aure da ita sai su je su zauna inji Allah subhanahu wa ta'ala wato su je su sulufun ta tsakani shine haka man min ali wa kamin aliha to idan sun je in yurida islahan idan suna nufin za su yi gyara ne tsakani da Allah babu wanda ya samu nafurci shi ma angon bai samu nafurci ba amaryan bata samu nafurci ba to waqiqillahu bainahuma wakilan basu sa munafurci ba baza su tashi ba sai Allah ya daidaita tsakanin su inji Allah subhanahu wataala waqiqillahu bainahuma Allah zai daidaita tsakanin su to haka sai addincika idan ita yarinya ce ko matar da ake aure da ita ita ce take cin zarafin mijin nan kai akwai abinci akwai sutura ana miki gurgurdan hali ana yi ana kula da lafiyarki ana kula sannan abincinki ana kula gurin kwanciyarki ana kula ba a zagin iyayenki ba a ci musu mutunci to wannan miji haka ake so ya rike matarsa ita kuma sai a juya a tambaye shi to kai kai ba ta zagin iyayenka ba ta ci maka kula irin yadda jairen mata suke cin kulan miji ba ta zagin ka ba ta maka walakanci in ka dawo tana maka sannu da zuwa in zaka fita tana cewa a dawo lafiya mai gida tana gyara maka kayanka tana maka biyayya duk yanda Allah ya faɗa wajen kwanciyar aure ba ta maka kudunduno duka komi akwai idan ka ce akwai to wannan sharadin saki bai yi ba sai ku rike juna sai a sulfunta sai a rike juna haka qur'ani yace idan kuwa a yana yuwa tana da abinci yana kula da ita tana komi din amma tace dai ita a sake ta idan ita ta nema a sake ta to shikenan wannan ita ne yaya ke ga abinci ga komi a ni dai na gani da auren nan ya sake ni bai cutanki bai cutana yana baki abinci duk komi yana min ni ne dai na gari ba ki a son sa ba na so na gari to anan shine ake cewa za ta kawo abin da aka biya ta na sadaki sai da maida wa miji tace to ita za ta futa in an tabbata bai cutanta amma in yana cutanta babu hulki ba za a bashi hulki ba sai dai in ita take shi yake cutanta to ba za a karbi hulki ba amma in an tabbata an tambaye ta tace komi lafiya ba ta ita dai kawai ta gaji to shikenan a iya hulki a karbi abin da ya bata ta je ta futa shi kuma ya aure wata ɗan uwa musulmi don haka shikenan aure ba a so ya rubu a haka ɗan uwa musulmi idan wannan sharuɗa suna nan to ba a son aure ya rubu amma kai miji kuma ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baka dama yace idan ka gaji da ita kaji baka son sa wa in arattum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ta'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afba ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum misaqan ghaliza Allah yace idan ku maza kuna nufin ku canza wata mata a bigiren wata mata ko ku a'a kun auro wata mata ne kun hada da ita to banda walakanta ta gida ba walakanci ake yi ba ko ka kaga wata zaka auro zaka canza wannan baka son ta to ba walakanci ake yi ba inji Allah subhanahu wataala ba cin mutunci ake yi ba ba a musguna mata Allah ya yarda in canji zaka yi ba kun ka cutar da ita ka canzo din amma duk abin da ka bata na dukiyar aure da abin da ka mata fala ta akuzo minhu shay'a kada ka rabi komi a aujenta kar ka karbi komi ko allura duk abin da ka son ka saya mata da kudin sadaki da abin da duk ka saya mata a gida na kayan daki ne ko na me kai duk abin da ka mata Allah ya ce a hirkar ka kuskura ka karba don kai ne zaka canza ta inji Allah subhanahu wataala wato kar ka yadda ka karba yace ta akuduna hu buhtanan wa isman mubina ko karbi abin da kuka bata don kiran ƙarya da neman zulubi wanda yake mabayyani inji Allah subhanahu wa kaifa ta'kuluna Allah ya ce ta kama kun ce za ku canza kuma ku ce su biya ku kayan ku ko kada ba ba'dukum ila ba'd gashi shashin ku sun kwanta da shashi
kun kwanta daki daya kun yi jima'i da ita kun biya bukatan ku inji Allah subhanahu wataala wa akhadna minkum misaqan ghaliza kuma matan nan sun rika muku alƙawari wanda yake mai kauri duk halin ka ta boye duk yadda kake da halukan ka ta boye ta gani da idon ta amma ta boye ta ruhu a maka asiri sannan kuma zaka canza wata kace zaka ci mata mutunci ko zaka kwace mata kayanta ko kace mata ku take da fidan ubanki to in kai haka Allah zai kama ka shi kamun irin wannan sakamako na aure tsakanin ma'aurata ba wai sai an je lahira ba ake yi kin daga nan duniya Allah yake saka shi in an je lahira kuma a ƙara ɗan uwa musulmi duk wanda yake walakantar da matarsa to sai Allah ya walakanta shi kin daga nan duniya kuma ta hanyar mace zai walakanta shi duk matan da take walakantar da mijinta to sai Allah ya walakanta ta ya kaskanta ta tun daga nan duniya kuma ta hanyar namiji zai walakanta ta dan haka ba wai sai an je lahira ba shanin aure anan tun daga nan duniya Allah yake saka shi kowa ya gane kuren sa dan kwa musulmi ashe kenan sharuda na sakin aure ga sunan yanda in aka shimfida sunan idan mace mai kudunduno ce ko ko a taki ko ko tana zagin iyayenka ko tana wannan abubuwa daban-daban to wannan ya halatta ka sake ta amma kafin a sake ta ana yin wa'azi ayi wa'azi wato wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna bil mabadi'i wadribuhunna wa inda kuke tsoron kudundunan su da rashin kwanciyar hankalin su ko zagin iyayenka ko ci maka mutunci ko kuma ka zo kwanciyar aure ta ki to fa'izuhunna ku musu wa'azi sharadi na daya kenan idan ku musu wa'azi sun ki barin wannan wahjuruhunna bil mabadi'i ku kaurace musu wajin aure kwanan aure wajin jima'i ku kaurace musu Allah ya yarda yi watsi da su a wannan lokacin filma daji idan sun ki anan ne Allah ya ce wa daribuhunna ku buge su don ku tsawatar da su tunda sun ki umurnin Allah ku tsawatar da su da duka ɗan uwa musulmi ashe kenan aure rai ne da shi ba a cika so ya je ya mutu ba don haka ake so mace ta zauna da mijinta miji ya zauna da matarsa babu mai cutan kowa domin ki tuna an rabo ki da gidan iyayenki uwa na kuka uba na kuka an kawo ki gidan wannan bawan Allah to yanzu sai ki san me ya kawo ki kenan tsaya ki yi biyayya ki tsaya ki samu lada iyayenki ma su samu lada don kafa hanya mai kyau Allah ya alƙawari duk wanda ya kafa hanya mai kyau zai samu kamasho to ki samu naki ladan iyayenki su samu kamasho a ƙarƙashin aurenkin nan kar ki zubar da shi haka kai kuma ka rike ta banda walakanta ta don ka ga wata a waje ko kuma a kai ka za ka auro wata yanzu ma ba in ta maka magana ma baka so ka ansa mata in ta ma sanda dawowa baka ansawa haba gidigo ai bai kamata kai irin wannan abu ba ka tuna kai ka tsaye bota da iyayenta yan tana gidanka kai ne uwarta kai ne ubanta kai ka san in ka ci zalinta ko ka cuce ta ta hanyar aure wallahi ka jira Allah tun daga nan duniya ashe kan kwa musulmi ya ma'aurata wannan shine nasiha da nake a karkashin wannan tambaya ta Alhaji Abdullahi shine nasihan da aka yi muku karkashin ayoyin Alqur'ani don haka sai a rike aure da kyau kuma ai nasiha da kyau Allah bai hana ka canza mace ba amma ga hanyar da zaka canza ita ko idan ta ce ta kika aka nuba lalle komai kana mata ta kana da gaskiya to ya halatta da baka kudin ka ta fita wannan daidai ne dan uwa musulmi wannan ansa tambaya abinda muka faɗa da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai ni da kuma sauraro dai Allah ya tara mu a cikin ladan wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa afu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi رب العالمين.